Na tabbata mutane da yawa suna fuskantar wannan matsala na irin su ga bidiyo akan Facebook sannan kuma su ga bidiyon ta musu kyau su rasa ta inda za su dauko wannan bidiyo. Assalamu yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Kamar yadda kuka sani ni ne Muhammad a cikin wannan channel na Techie Abba. So a bidiyon mu na bidiyo ce da za ta nuna maka yadda za ka yi downloading na kowace bidiyo daga kan Facebook idan ka kalli bidiyon ta ma kyau, ko kuma kana bukatan bidiyon za ka tura mu wani ka share nashi da wani abu makamancin haka. Wata rana kawai kana zaune irin kana scrolling a Facebook zaka ga bidiyo, sannan a cikin Facebook bara a baka dama kai saving na wannan bidiyo ba. Idan hoto ne akan iya baka dama kai saving nata offline, ma'ana ta zauna akan wayarka, amma idan bidiyo ce ba a baka wannan dama, sai dai kai share na bidiyon kawai akan timeline naka da wani abu makamancin haka. So wannan bidiyo zamu nuna maka yadda zaka dauko bidiyo da kan Facebook cikin sauki. Amma kan mu je cikin bidiyon namu da Allah, ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba, a kasan wannan bidiyo zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka danna akan ta, sannan kuma kai like na bidiyon idan har bidiyon ta burge ka irin da gaske ka danna mata like, sannan kai share na bidiyon a duk wani chatting da kake yi, Instagram, Facebook da WhatsApp group da kake da sauransu. Ba tare da bata ma lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. Assalamu yan uwa, kamar yadda muka saba a duk lokacin da zamu yi download na wani application akan Play Store, mukan je ne kai sai kamar haka mu shiga Play Store din mu, sannan mu je gurin searching kai tsaye mu je mu rubuta abin da muke nema. So wannan application da muke nema shi ake kira da Facebook Video Downloader, mana abin da zai taimaka maka daga kai downloading na bidiyo daga kan Facebook. So idan ka danna akwai na fara wanda shi zan yi recommending, mana zan iya ce muku ku yi downloading nashi dan nayi aiki da shi sosai kuma ina jin daɗin aiki da shi. So kamar yadda kuka kalla already shi yana kan waya na an yi installing nashi. So abin da zai faru shine idan kai baka yi installing ba sai ka danna kan install, sannan ka jira ya gama installing. Idan ya gama sai mu danna kan open kamar haka, zaka dakatar da bidiyon ka jira taka ta gama, sannan sai mu ci gaba. Sai yanzu kai sai gashi anan akwai hanyoyi da zaka yi aiki da shi kaman kala 2 zuwa 3. Akwai hanya ta fari shine zaka iya login na Facebook naka akan wannan application din. Bana baka shawara ka yi login na Facebook naka akan wannan application din saboda watakila application ce ita ma suspicious ko wani abu makamancin haka. So abin da zaka yi shine ka je kai saye gurin tab na biyu. Wannan tab na farko yana gaya maka ne ka yi login na Facebook naka. So zaka iya login kana so, amma ban baka shawara ba. Ka je kai saye kan URL na biyun in kenan, gashi nan wannan. So idan ka danna kan URL din zai fito maka kamar haka. So yanzu abin da zaka yi anan shine sai ka je kan Facebook naka, duk wata bidiyo da ka kallata maka kyau sai ka dauko link nata sai ka sa anan, sannan sai ka download nata. Misali kamar haka, yanzu bari in je in nemi Facebook ita kai sai Facebook ina Facebook yake. So Facebook yawa, to ga nan Facebook in na ganshi. So idan ka jira Facebook in ta loading kamar haka, so abinda zaka je yanzu sai ka je ka nemi bidiyo da zaka yi downloading. Misali yanzu ina neman bidiyo ne, so ina saukan kasa zan samu bidiyo insha Allah. So in na samu bidiyo, abinda zan yi sai in dauki link na wannan bidiyo din in kawo shi kai sai yanzu wannan bidiyo din ban san na me bane, ba zan yi downloading nashi ba. So bari dai mu nemi wata bidiyon, gashi kai sai muna tafiya kan timeline nawa, ina neman bidiyo. So gashi dai har yanzu ban samu bidiyo. Sai yanzu zan bar muku link na wannan application ita ma a kasan wannan bidiyo din. So idan har baka iya kai sai da zaka je ka yi downloading daga kan Play Store ba, so abuna zaka ka danna kan link in zai kai sai cikin Play Store, sannan kuma sai ka yi downloading nashi. So a takeice ban ga video kai sai akan timeline na ba, so akwai tab na bidiyoyi dama. So bari in je kai sai cikin shi in nemi bidiyo. Bari mu yi searching ko wani bidiyo ko mu ce wani ibro ko wani abu makamancin haka. So yanzu na tabbata zai dole zan samu wata bidiyo da ta fito mai kama da abin da na yi searching. So yauwa, so yanzu ga bidiyo ta fito na. So abin da zan yi in bude kan bidiyon in fara kamar zan ga bidiyon tukunna, kuma idan a timeline na take in fara ganin wannan bidiyo din. So abin da zan yi anan shine a saman nan zaka digo guda 3 sai ka danna akanta. Idan ka danna akanta, a kasan zaka ga inda aka yi copy link, gashi nan na karshe, gashi nan ta color ta dan canja, na rike ta. So sai ka yi copy link. So yanzu abin da zamu yi shine kai sai mu fita mu koma cikin application namu wancan yin. So daga nan yanzu sai ka zo ka yi pasting, gashi nan sai ka zo ka danna kan abun, sai ka jira ya dauka, sai ka danna kamar haka paste, sai ka danna kan download.
So idan ka danna kan download, idan farkon aikin ka danna application in kenan zai tambaye ka, yana neman mana access ka bashi wata dama ya samu gudanarwa a cikin wayarka, sai ka danna. Yanzu nan yana checking na URL din, so shin URL din na Facebook ne ko wani abu makamancin haka. Yanzu yana dubawa, zai je ne ya nemo direction inda abin take, sannan sai ya dauko shi. Sai zuwa wannan bidiyo din idan kaga ya kamata zai kawo abu biyu ne, akwai in akwai HD na bidiyo zai kawo maka, sannan idan akwai SD mana quality da bai kai HD ba sai zai kawo maka. Sai yanzu anan idan ya gama checking zai kawo maka guda ɗaya ne, kaga babu HD, zai kawo maka SD kawai MB 19 sai kai downloading nashi. Wannan yayi yawa, baran iya downloading nashi ba, amma na tabbatar maka kai sai inda kai bi wannan process da muka yi, kai downloading, kai danna kan download yanzu sai ka danna kan jana, so kai sai zai downloading ya zauna akan wayarka ka ci gaba da kallon shi. Sannan kuma zaka iya zuwa wannan gefe ɗayan gefen nan, anan ne idan ma baka san inda zaka yi downloading ba zai koya maka da zaka yi downloading. Idan kuma akwai bidiyo da kai downloading duka zai bar maka su a nan gurin. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.